san farkon gamo ban san ƙarshensa ba, ƙaddarar zamana da ke ban san sanadin ta ba. Ƙaddarata, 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 ƙaddarata. So yawan kyautata washi ne ake fahimta, na rasa me nake ji rai kamar so ke shirin ziyara. Ƙaddarata, ƙaddarata. Ana miki magana ba kya ji ne? Labarin duniya. Kai ko ta kyakkyawan zazzafin halitta irin wanda nake so. Da Allah wata alfarma nake nema a wajenka. Ronaldo ya fi Messi ya kwallo. In ka mutu na su ban yadda ba. Wancan bawan Allah da ya san cewa yanzu zai mutu, da ba zai zauna yana musu. Labarin duniya. Yanzu wannan takardar ita ta baka da take sanar da kai sakon mutuwanka. Ke zo nan. Kawo nan. Kamar ya. Labarin duniya. To kaga ga amsar tambayar. Alfarman da nake nema a wurinka, naga saura sati biyu ka mutu. So dan Allah idan ka je lahira, ka isan min da samu gurin mutuwa. Ba kai kawo ko ba za ka bayar. A taya zan bayar. Ka ci ka bayar ba. Ga hina bayar, ga hina bayar, ga hina bayar. Ga hi ba komai dai. Ga hina bayar. Labarin duniya. Wai dan masifa abinci kana daga gona wajen karfe 1 ba gama abinci ba. Ya datti. Bala. Barka dai. Yawa, barka da zuwa. Allah ka ce kana nan. A ta cikin gidan zan shiga. Wallahi ai gidan nan ma gaba ɗaya ba daɗi. Kisa na dan dawo nan kaga ruwa ne ma aka kamo kaɗan ɗaya. Lafiya dai. Lafiya ta daman shawara da ke so zan yi kai. Kisa. To shawara akan me fa? Shawara akan rabon gadon. Kaga ni yanzu gaba ɗaya ba ni ko cika kuma ina buƙatar kuɗin kasuwanci. Kisa nake zuwa tattara a raba gadon nan ni ma dai a fitar da shi. Kuma ba za a raba gadon a fitar wa kowa ba, ni a raba a fitar min da nawa. Dan ni gaskiya ne na kone sosai dan kaga gaba ɗaya karkarar nan ne da ina sana'a yanzu ba sana'ar da nake. To yasa ne na yi wa kaina karatun ta nutsa kan kawai in ka dawo zan ma magana a zo a raba gadon nan ni abin na koyi. In ma ba za ku raba na ku ba mu ni ku raba ko ku ban na ku je ku haɗe. Yanzu kai banda abinka Bala yanda kake din nan a ɗauki dukiya a baka wai tsaya tukuna ban gane ba. Yanzu banda abinka Bala wani ne iziga ka ko kuwa dai me kake nufi ne tukuna? Yanzu kana nufin da ka ce so kake da ka raba kayuwan kanmu cikin mu kenan gaba daya, ka san dai ba mu ka da gadon nan ba. Gadon nan kula ake yi da shi, ana jujjuya shi zuwa gaba durtsiya fa gadon nan fa ka san yana nan. Yanzu aka je aka baka kuɗin nan ka je ka rusa su wa gari waya. Kai ba mata ba ba aure ba ba wani. Yes. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Al'amin. Ya garin. Wallahi lafiya kala wallahi. Ya kwana biyu. Wallahi sai alkhairi. Shikenan kuma sai ni karba. To ya za a fa muna can gefe mu ka san mu ɗan buga ne. Buga gini buga karatu. Amma fa mutum yana ka san wani abu? Wallahi kai fes abinka. Zagi kalar office ɗinka kalar ka ba ga yanda kai ba wallahi, amma mutum ne ta iya kiwo fa. Na rantse da Allah mutum ne ta iya kiwo. Ka ce dai kawai ka zo daman dan ka gaya mun bakar magana. A'a babu zancen bakar magana, ai ni ganau ne ba jiyau ba.
kar ka manta baiwar Allah nan har yanzu gasa min aya take a hannu. Wai ita Khadija? Ƙwarai ma Uwar gida? Alamin. Khadija a yanzu halin da muke ciki ya ninka sau dubun dubatar abin da ka bari a baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afan, wai anya ba abubuwan da aka aikata a baya ne ko yake bibiyar ka ba? Anya. Biri yayi kama da mutum. Duk mai suna Khadija haka take ne? Da kake cewa ba abincin da in ka zo za a baka a gidan nan. Amma ka buga baka tada hankalinka so kake kai wannan mu irabu kenan ko me? Ya dace. Ni fa ba wanda ya zuga ni. Ba wanda ya zuga ni. Ba wanda ya zuga ni. Gani ne na mallaki hankalin kaina ya kamata a raba gadon nan kowa a bashi nasa saboda ni ma in je in san kasuwancin da zan yi. A'a ba za baka yi hankali ba. Tunda muke da kai a garin nan a karkarar nan ko da gobe kake zuwa kaje kake abu yanzu kai ya dauki kuɗi ma ku dai haka a baka kama jaka 500 haka ya za ka juya ta zama jaka 700. Ba ya dace. Ya za a gaya min sana'ar me za ka yi ma tukunna. Gadon nan ana ta kula muku da shi. Ana kula da gadon nan jujjuya shi ake yi. Abin nan ana jujjuya shi amma wai kai amma bala ni in wani ne fa i gaya maka maganar nan ma fa ko na daɗe ina mamakin maganar nan wallahi tallahi bala. Kamar ni za ka duba ka ce wai ka dage so kake ka raba kawunan mu kenan. Me kake nufi to yanzu kenan? Yanzu ni kawai ina nufi a raba kowa a bayyana su kawai shine yafi. Na ga alamun fa in fa ba za a raba ba in ba za a raba wannan gadon ba to zan tafi cikin gari cikin birni zan je wajen kungiyar da take kwata dan adam hakinta ni ta kwata ma hakina kawai. Za ka ce za ka kai birni kotu ni za ka kai yanzu ji yadda nake daukar ka a akwai zaga da za a yi maka ba ka zo ka same ni kai min hawa ka ce wai ni ɗaya uba ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya za ka kai ni kotu a kan gadon kenan. Tashi ka bani guri ne shawara. Kawai ka tashi ka bani guri ne shawara. Ne maka kallon mai hankali a baka da hankali. Shawara duk ba ga abin da ya kamata. Gaskiya haka kotu yaron nan iya da hankali kuwa. Kotu fa naji a ce fa. Da anya yaron nan so yake idan yo mana dauri. Ai Alhaji Afan. Na wani kaina. Moderatin mai suna uwar gida irin taka Khadija wallahi haka suke haka suke ma gaya ma gaskiya kenan musamman kuma naka ni kaina ina ta tunanin haka Allah hai ba akwai matsala fa ba karama ba ina so a nemi solution tun wani idan baka manta ba da kai muka kunna wutan nan. Me abin yi yanzu? Abin yi ya kamata gaskiya mu samu zama. Mu yarda da kaddara mai kyau ko akasin tarafina. Ka dawo ashe? Ziki, na'am. Sannan da dawowa. Yawwa, sannan da dawowa. An da lafiya? Lafiya, kada sannan fa. Dama abba ina son wata magana da kai dama. Yawwa. Abba dama maganan ba wani abu bane. Kwanaki dai ka bani wani dama da ka umarce ni cewa in shiga fitan nemo abokin zama mana matar aure na. Jinka. To na shiga duba da yanayi na duba na zaga na duba duk matan garin ka san yadda halin su yake mu dai nan garin mu ne. Saboda haka kuma sai na yi wani tunani na ce bari zan same ka da wata shawara. Shine naga shawarar ba ta waje na wannan baiwar Allah ba kuwa da ta zo gidanmu nan. To me zai hana naga tunda ni dai gaskiya tunda na zo gaida ku da sanyin safiya. Naga baiwar Allah na takura min ido tana ta kallo na kallon kuma ba alama ne na cutarwa ba ni ma kuma tunda muka haɗa ido da ita na fita abba gaskiya sai na ji duk duniya ba wacce ta kwanta min a rai da kasancewa tare da ita abokiyar zama a rayuwata sai ta yi ne na ce ba ka shahara ko kai ya kace gidanku nake kuma aka ce min baka nan ikon Allah ke. Ina nan ne na zauna da ni. To ai da mun gurin ka nazo. Ina jin ka me ke tafa da kai? Wai ni Bala abun nan yana ban mamaki da shi. Bala da ba haka muke yi da shi ba. Bala ban taba tunanin zai mu wannan abun ba. To hi me Balan yayi ma?
wai magana yake min akan wai an raba gado an bashi. To raban gadon ne har yanzu ba ku to a raba ko a bashi haƙƙin sa ba shine yafi sauki ba mutum da haƙƙin sa a cinye mai haƙƙin ko a raba ko a bashi gadon sa ba shine yafi sauki ba. Kai a baka da mutunci waska daman kai kake ziga yi akan lalle dole sai an raba masa gadon nan an bashi kenan. Aka ziga agwagwa ma wallanta dan adam. Maganar banza za ka gaya min kenan. Yau kuma ta nawa an ce da kare maye. Ni ne kare baka da mutunci dama baka da mutunci to wallahi zan gaya maka daga yau kar ba kai babu bala na gaya maka kar ka ce ban gaya maka in ko na ƙara ganin ka da bala to hukuma ce za ta raba mu da kai mutumin banza mutumin wofi ni ne na gaya maka wallahi na ƙara ganin ka da bala hukuma ce ta ni kana tofen da Allah ce ka gaya maka ka wani mutumin banza mutumin wofi yaro ba shi da aiki hire wani zaki ke da kai ta fita yara to shi ne na ga me zai hana a haɗa mu da ita in har abin ba zai bada matsala ba ko ya ka gani to zaki ka san al'amarin na ubangiji ne su amma kai ka san yarinyar nan ka san yadda muke da ita so ba na so ne mata karfa duba ga tana ganin cewar tana hannuna yanzu in ce mata ta aure ka da yiwuwar kuma zuciyarta ba bukatar kan take ba ta da wani take sa zuciyarta so ni ina ganin cewar yana da kyau ka je ka nemo mace wata yarinyar wacce ke ganin cewar da yiwuwar ko kai tsaye tana son ka kana son ta hakan sai fi dacewa amma yanzu lokaci guda ka lokaci wannan yarinyar da na rika a halin yanzu kuma ka ce kana son ta to in ko ba ta da bukatar hakan ko ba ta son ka kaga rayuwa tilasta mata rami kuma da karshe mu shiga haƙƙinta gaskiya ne to saboda haka a shawarce ina gan cewar ka je ka nemo ta hanyar nemi soyayyar ta to da yiwuwar idan komai yake ciki kuka samu maslaha mai kyau ni ka zo da mini a koyaushe a shirye muke mu ga cewa mun je mu binciken da ya dace kuma mun sa abin albarka kuma an samu wani wannan shawara na ji daɗin ta shi yasa nake son shawara da kai saboda kaga mu duk wani abubuwa ko kuke dora mu a kai ba wata matsala ba wata matsala to an nema amin na bari to zan je in fita aiki to shan je in ƙara so nan ayyukan nan da na bari jiya na ce sai da yamma okin da ban gama shi ba yanzu nake so zan je in gama to ayi kokari a kammala shi kar fa a zauna kuma wata sabga to ba wani ya ba matsala Allah ya taimaka Allah ya ma hello ina jin ka a san farkon gamo to ban san ƙarshen sa ba kaddarar zama huta kake ne ina da ke yanzu na dawo daga wajen aiki wallahi duk ma na gaji Allah san jan kaddara ta zan mai kyau nan har gaba barin tashi in je in watsa ruwa kaddara ta kam shikenan sai kaddara to wai ni in tambaye ka ma to shin ka taba sanin cewa kaninka Bala yana da wani alamomi na shaye-shaye ko kuma wasu miyagun abokai wanda suke yin bariki? Baya shaye-shaye, kawai dai sai dai abokan dai. Akwai wani yaro wani abokin hindi ban ma san sunan yi ba. Wani yana da ɗan kyamurmuri da alama ko shisha ma yake sha. Gaba ɗaya yayi fari nake ga maka yanda ka san bature haka iko ma nake ga maka. Kansa ya ɗan yi wani cibiri. Shine dai na san abokinsa dai da suke haɗuwa a dandali. Na fi ganin yaron nan tun da dama an ce kwatowa daga Legas idawo. Dan Bala ba shi da waye wanda zai zo itare ni ya gaya mini wannan maganar da mamala. Yaron nan mai kafa da tsili haka ce ta kaguwa. Wanda nake so da kai ka gane? Tunda ya bijiro da wannan wato ina guje maka dan zamani wanda zai kirkiro abin da duka dai mun dan zamani ne amma zai iya kirkiro abin da zai jawo tashin hankali duka danginku. Yanzu abin da za ka yi mafita shine ka tattara kan 'yan uwanka da ka san suna da haƙƙi akan gado
ka shawarce su to fa ga inda fitina ta fara ballowa amma ba ina nufin ku rike shi da gaba ko wani batun da Allah ma ya fi so ai maza a raba domin a sama masa salama shi ma kansa musulunci ma ana buƙatar haka tunda ya damu kuma in ya ɗauko matsalolinsa ba lalle a iya haɗa kai a family din a biya masa ba ya karanci haka to a yi din in wani abu ma ake so a yi kiyasi a fitar da shi amma in ba haka ba zai jawo rigiman da kuma zai tarwatsa ahalin ku gamarin ku gaba ɗaya kai to shikenan amma dai Zakiyu zan yi tunani zan haɗa yan uwanmu gaba ɗaya mu shawara shi ne abin da ya kamata a yi gaskiya amma yaron nan fa ya fara ko tufa ice fa zai kai ni hannunsa akwai wanda muke yan uba da akwai wanda suke gidajen aure duba su taba zuwa sun kalle ni sun ce ya maganar nan take fasihi kuma yaron nan ne ya zuga ba za a yi mu Koska ya gari ya kwana biyu wallahi ka san shekaran jiya ni ma na ka ce rafi ne wallahi tallahi ni ma na zo ka san mutumin da ya dawo daga maraya to yana dan so ya dan zo irin wajajen nan haka ya dan ga irin wajen da aka yi rayuwa baya to shine ni ma na ce to bari dan zo nan din dan zazzagaya an ga al'amuran garin yake wallahi wani labari akwai wani dan tsinanniya ne wallahi akan rabon gado ne nan a hada a bashi rabon gadon su amma abun ya ki yiwa wallahi tallahi na gaya ma a bashi amma shi da abinsa amma ana shi ya haɗu da wani ɗan jaka ba nan na gaya ma ana yi ba ka san ni ma daga wajen yayanku nake wa kenan Zaki mana oke daga can rabuwa da shi ba ku daɗe da rabuwa da shi ba ai kai baka san me ba me yake faruwa ai gwanda a zuga yaron nan ya nemi yancin kansa ya fi sauki saboda in ya nema mu ma kanmu za mu samu mu ta gidan mu to ai gwara ma da na dawo a daidai kenan kware kuwa gwara mu haɗa gangin mu mu ma mu samu kuɗi wai dama kana garin nan namu lallai ka zama dan gari kai ma ka saba na riga na zama dan gari ɗaya daga cikin wallahi kamata ai gaskiya ku yi min aure tunda yanzu ma budurwa na fito ne ma ko Allah ya sa zan haɗu da daidai kalata no birni ka nemi mata ka yi yara ko su a TV mangara ka zo mu namu nan da muke dan hakuri guda ɗaya mutane da yawa suna faɗa a kai baska ina ai namu ba irin naku bane ka je can dai ka nemi taka a birni ni ina ga shawarar da zan baka kenan ko ya fi gani to kuma fa kai ma ba ka kawo shawara fa amma ni dai abin da na fi so dai na fi son dai na garin nan ne saboda na garin nan su ne suka fi wayewa saboda can irin matan karkara kai da ka baro birni can ga ai gwara ka je ka samu irin kalan ku ta kaddara ku ta birni ku bar mu da tamu ta karkara ta kaddara mu ba kaga to can sun ga sabu su waye ba amma kaga nan sun riga sun fayewa idan auren ma za ka gwara ka nemi nan hankalin ka wance dan kana takure to gwanwa zai je da kai domin ka tuna min da lokacin da aka gayyace ni wani ɗaurin aure a birni duk da yan soɗi ne tunda abokina ne ya da irin yan birni nan ba to amma dai ka je ka samu abokinka Abtu wataƙila zai duba ya ga wadda ta dace da kai kawai sai a haɗa ku kaga yake nan kai ma ka zama ɗan cikin garin nan. Alaikum wa rahmatullah. A'a. Alaikum salam. Yaya, antin baka nan ne na ga ɗakin shuru haka. Khadija ke ce a tafi haka a wannan rana haka. Ina tafi sanni kana gida baka fita ba kenan. Wallahi ina gida kin ga ta dan shiga nan makota ne. Okay, ni fa in ce na makota haka. Okay, yaya ina wani. Lafiya lau. Lafiya kalau. Madalla. Kalau kuwa? Lafiya kalau kawai dai na ce ne bari in zo mu gaisa yaya. To dama ina neman ki da na so a ce ma ni na taka ni je har gidan naki. To yaya lafiya kake nema na kuma? To ai kin san abin da yake faruwa. Ina kwana. To shikenan dawo daga nan gurin. Dawo daga nan dama akwai maganar da nake so ne. Wannan magana muhimmiya ce. Allah ya sa lafiya dai ba laifi nai ba. Ai ake ma kin san abin da yake bakana ko? Ina da sani ya Allah. Dazin nan mai gidanki yazo yake ga mun cewa yake gaggaya mun abubuwan da kike masa. Yanzu dan Allah dan Annabi kin kyauta waɗannan abubuwan da yake. Yanzu kullun a ce ke yanzu kullun magana ɗaya ba za ki tsaya ki biyayya ki bi mijinki ba. Menene amfanin irin wannan? Ai ya kamata a ce kin tsaya ki ne masa biyayya dalla dalla. Wannan addinin nan namu dan sauki ne kuma aure kika yi ba wai wani abu bane ba. Oh my god. Yanzu ni yaya kuke so in yi da rayuwata?
Ku karan kanku kun san cewa fa auren dole nan haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bar mu zaɓi mazajen da muke so wanda muka za mu iya rayuwa a wurin su. Dakata, amma ki sani cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan kuka kawo mana wanda bai mana ba mu zaɓa muku wanda yi. Kowanne ake kawo mana kawai a kawo mana a kawo a ce shi za mu zauna mu baku. To amma yaya ni ma ai ya kamata a dube ni, na ce muku ba na son mutumin nan saboda dai kawai dai ya yanzu. To yanzu mu ba sai mu miki zaɓi ba kenan. Ba ta na kai ka ga ku ne uwana ku ne uba kun ni yanzu kenan ta yaya in kuna kula da rayuwar nan ta kuna bani abubuwan da nake bukata yaya ta ya zan yi kukan maraice amma yanzu bani da mahaifiya yaya ku kaɗai nake kallo amma wai kun kasa fahimta ta to ni yanzu ya zan yi. To yanzu me kike nufi da mu kenan? Yanzu tsauran dole muka yi miki kenan ko mun zaba miki wanda bai miki ba ko kuma a'a mun zaba miki wanda yake zaluntar ki ne? Tsakani da Allah yaya ni dai tsakani da Allah ni dai in dai gaskiya zan faɗa gaskiya auren dole aka yi. A'a to yanzu zaluntar ki yake yi ko kuma yaya? Gaya min zaluntar ki yake ko kuma yaya? Ni ba zan masa ƙarya yana zalunta ta ba amma ni wallahi ba na son ganin sa. To wannan shine zaɓi na alheri idan kika yi hakuri kika zauna zaki ci ribar abin zuwa gaba. Wataƙila wannan shine kullum addu'ar da muke muku kenan. Zaɓi mafi alkhairi kowanne mafi alkhairi yake zaɓa. Kuma Allah ya kawo miki mafi alkhairi ki rungume shi hannu biyu ki rike shi ki bashi kulawa zaki dawo kina son sa zaki dawo ki ji kina son sa. Da ya kamata dai dan Allah ku zauna ku dubi maslahan nan. Allah na yi iya kokari da zuciyata na kasa. Ke Khadija wannan kalar kaddara ki ce ta zo a haka kuma dole ki rungume ta a haka ki je ki ci gaba da haƙuri saboda shi zaman aure zama ne na haƙuri dama saboda haka a haka za ki tafi kuma akan haka muke saboda haka babu wani abu da za mu canza daga cikin wannan magana. Ko in ce ƙara gwada ni wallahi ban san ma ya zan yi ba. Ni wallahi ba na son ganin mutumin. To yanzu ya kike so a yi kenan? Kar ki manta kowa da irin tasa kalar kaddaras. Saboda haka ki rungumi taki hannu biyu wataƙila ita ce mafi alkhairi a tare da ke. Saboda in Allah ya da ba miki zaɓi na wanda zai cutar da ke ba. Asali ma sai da muka tantance muka dubi halayensa mai kyau ne insha Allah. Kuma mun ne masa wannan kyakkyawan zaton saboda haka ke ma ya kamata a ci zama ne na haƙuri dama saboda haka a haka za ki tafi kuma akan haka muke saboda haka babu wani abu da za mu canza daga cikin wannan magana. Yawwa baran gaya miki gaskiya. Yawwa dai da gida. Bana so ta san sakon daga waje na yake domin za ta dinga tunanin cewa muna gida daya na mata da duniya kaga kuma bana so mu fara yar kallo da ita sai da haka na dai baka wuka da nama ni zan dan wuce nama da aka komai mutum na kai dai kawai na labi a bayan shikenan dan tala na yadda da kai shiru kai zaman da kai na baka komai abin da kai ni a kai ma sai ka ci bin tage kai ta ina ga ba ko surf kun da mu sha Allah barin koma daga nan ka sani yauwa shikenan na gaskiya yaya gadon nan a raba kawai abin na din saboda abin da ya sama ban kai kotu ba saboda mutanen garin nan kasu gana yanayin mutunci shi yasa na dakata da zuwa batun kotun nan amma inda ba dan haka ba ta ma na kai kara kotu. Yanzu dai Bala baka gamsu da abin da na gaya maka kenan ba ko mun zauna da ƴan uwan nan gaba ɗaya ba wanda yake son abin nan so kake ka zanyo kanka bakin jini a cikin dangin nan ne yaron nan gwaska mai kafa he kace ta kaguwa gaba ɗaya ringa ma famfo kana hawa ba ko ne fa yaron nan ba fa asan din ina ne ba to gaskiya ba fa dan garin nan bane ba gaskiya in ba zai in ba haka ni zan kai kotu a raba kai abin gadan nan na tunda naga alama ba kwa son ku raba gadan nan ku ba da hankalinka da komai ka daina biyo yaron nan gwaska ina gaya maka yaron nan ba shi da aiki in banda shan shisha da abin nan ka rinka biyo yaro ba wanda ba dan gari ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wannan lafiya? Lafiya kala wallahi. Aiki. Bayan Allah ku yi hakuri. Duk da cewa na zo na tare numfashin ku kuma na shiga abin da ba hurumi na bane ba. Wallahi bayan Allah yaro ne baya jin shawara ya haɗu da wani dan iskan yaro gwaska. Gaba ɗaya ya taro da dangi hankali nake gaya maka. Wai ya dage kamar wannan wai gado ya raba gado an bahi. Duk da cewa ba ku sanya ni a cikin wannan. Ta wajen ɗiban ruwa da amma to Allah ya san
wani dan bincike na je ne ko ka san ashe yarinyar nan yana sunan ku daya Dan ma'aikin Allah. sunan ta giya To ai ni ma ban sani ba. Ni fa kawai baiwar Allah nake ce mata a haka na santa a haka na ganta. to zakiyu na zakiya Alhamdulillah. Allah mun gode maka. To kaga wannan wata alama ce ta kyauta ta Ubangiji ko? Allah zai baka lada wannan kokari da kake. Ka gani yanzu wannan kokarin da kai ban san da shi ba. gaskiya ne Ko ban taba tambayar kafa na cewa ya sunan da sai da ganin bakuwa ce bata dade a gidan ba. gaskiya ne Kuma ba mu taba fa magana ni da ita ba fatar baki ba. gaskiya ne Ba na ji farin ciki da wannan magana. Kuma dama ka gani ban san sunanta ba, ban taba tambayar kafan mu ba. Saboda haka amma ni wannan farin ciki na ma rasa ya zan yi. Wannan ruwa ma ba zan iya dauka ina ma fa zan yi man ruwa. Har da kira kai magana ba amma ina son na ba ku shawarwari akan magana akan abubuwan da kuke tattaunawa. Shi gado da kuke ganin sa gado tun a gida ake barin sa. Ma'ana abin da nake nufi shine a gida ake a samu malamai waɗanda suka san haƙƙi da hukunci akan abin da ya shafi gado. Rabiyar gado ba wai yana nufin kun samu rabuwar kai a tsakaninku ku yan uwan juna jini ɗaya ku rika ɗaga murya kuna faɗa a tsakanin saboda haka ku koma gida sai ku samu malamai da limaman gari waɗanda suka san hukunci akan abin da ya shafi gado. Amma dan Allah ku daina wannan tarzoma tsakanin ku har kuna maganar cewa za ku kai ga hukuma wannan zai zama abin kunya a tare. Ina fatan za ku ɗauki shawara. malam ai abin da yake damuna ni talauci ne yake damuna shi yasa na ce to ni a raba gadon nan kowa a bahi nasa ni ma abin na in je in san kasuwancin da zan yi. Rabiyar gado yana nufin a sauke wa shi wannan mamaci nauyi sannan kuma su kuma waɗanda suka gaji dukkan wani abu daga wajen mamaci su ma su mallaki haƙƙinsu. Wannan shine abin da ake nufi ba wai ku zo kan hanya a matsayin ku ƴan uwan juna. Duk dangi babu mai min shi yasa na damu na matsi da a raba gadon nan a bannawa. To gaskiya kai ma anan kai magana mai muhimmanci kuma sannan wannan haƙƙi ne haƙƙinka ne ka nema amma ba shine maslaha ta hanyar da zaka biyo domin rabiyar gado ba. Saboda haka ka koma ka je ka zauna da ahalinka ku tattauna ka nemi haƙƙinka cikin sanyi da limana. Sannan abin da nake so ka sani abokina shi fa talauci da kake ganin sa da kuma arziki da kake ganin sa bawa ba shine yake bawa kansa wayanka ko dabararka ko iyawarka ko ƙarfinka baya baka dukiya ko arziki face sai Allah Ubangiji ya kaddara samunsa daga gare ka. Saboda haka ka yi haƙuri ka koma ka zauna da ƴan uwanka abin da nake ta gaya masa kenan malam ya kasa ganewa mun gode to na mun gode fa malam mun gode Allah ya taimaka ai ci gaba da haƙuri ba karka damu ka fa ji bala daga fa mutane fa masu hankali fa furucin fa da igaya maka fa ka zo ka ringa samun ka amma ka biya wani dan iskan banza gwaska ne ma yake hada ni da kai abinci ana baka abinci haba kawai dai yayi magana ne mun kawai dai yake za a zauna kai koyi to fa yaya ka sani wannan ita ce dama ta ƙarshe wacce na baka. Na san farkon gamo ban san ƙarshensa ba, ƙaddarar zamana da ke ban san sanadin ta ba. Ƙaddarata, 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 ƙaddarata. So yawan kyautata washi ne ake fahimta na rasa me nake ji rai kamar so ke shirin ziyara
ƙaddarata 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 duk mai taimako